Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Namijin zuma kashi na 19. Tafiyar mintuna 20 suka yi yayin da Izir bai ce Zax komai ga inda za su je ba. Shi kuma Zax ɗin tsoro ya hana shi tambaya. Sai ya faman shara da gudu yake a shataletalen titin da zai kai ka kawo zuwa Mando. Har zuwa yanzu sai kuka mai sauti Anty Nabila ke yi. Hayan tana da fada kuncinta don ba ƙaramin jin zafin marin ta ba. A rayuwarta ba ta tocin ɗin cikinta mai da ya mata zafi irin na yau ba. Hajiya Rafiya ta sha marin ta fa a ƙirga kuma tana jin zafi sosai. Amma a duniya kaf ba a taɓa marin da ya gigita ta ya sa ta ita ke jin raɗaɗi kamar wanda Izire mata a yau ba. Tun daga saman fatar da ke cikinta take jin zafin marin har izuwa lungu da saƙo na zuciyarta. Tunani kuma take a zuciyarta wai ina zai kai ta. Ka gani ko? Ta ƙin shiru kawai so take na haukace. Ga zafin abin da ta min ga kuma zafukan da take min yana taɓa min zuciya. Ya zare ya faɗa bayan ya juya ya kalli na Anty Nabila take kuka. Ta haɗa kai da kuya sai famar jikar kuka take kamar wata ƙaramar yarinya. An yi zaɗin ya kalle ta kana ya da rubansa kan Zax. Ki haƙuri Anty Nabila don Allah. A cewar Zax da ba shi da yadda zai ce sai dai ba Anty Nabila haƙuri. Saboda ya san iya maruwa ta maru. Amma ya san dole sai Izir ya yi nadama marin da ya mata. Gashi ma tun ba a je ko ina ba ya nuna alamar nadamar a saman fuskar shi. Gidan uban wa za ka kai ni wai? Wawa kawai. Sai wani lulawa da gudu kake yi. Ka hau titi kamar wani ɗan iska ka mai da ni. Ko an gaya maka ɗan ni ɗan iska ne? Sakare kawai. Izir ya faɗa yana mai kallon Zax da ke ta faman driving. Cikin zallan masifa da bala'i Izir ɗin ya mishi magana. To ai baka gaya min inda za mu je ba. Zax ya yi magana cikin sanyin jiki. Saboda ganin Izir na neman sauke mishi ruwan bala'i. Dama Izir masifaffe ne. Ballantana yau da aka taɓo shi. To ba ka da bakin da za ka tambaye mu inda za ka yi mu ne? Wawa kawai. Ni za ka yi mai iskanci? Ko don kaka na shiga motarka, motar taka ta banza? Kana ƙoƙarin kai ni inda ka ga dama? Kaga malam wallahi zan iya cewa ma ka sauke ni sai in goya ta mu karasa da kafa. Ya zai faɗa a zafafe. Kan masifar tashi ta dawo kan Zax. Sai ta da jijiyoyin wuya yake. Gabaki ɗaya baya cikin hayacinsa. Da kokan da Nabila ke yi ne ya rikida shi ko in ce ya gama kiɗima shi sosai. Yake ta faman bala'i da bai san me yake cewa ba. Zax da shiru ya mushi uzuri domin ya kula samsam baya cikin hayacinsa. Na aka san Zax bai ce da shi komai ba. Wani ya dawo daidai layin inda suka bari. Ya zaɗin da ke ta faman huce kamar wani mayunwacin zaki. Sai faman kumbura yake tsaban masifa. Ya kalle shi ya ce, na juya ina za mu je? Zax ya tambaya cikin sanyin jiki. Dan shin samsam mutum ne ba mai faɗa ba. Haka safai ma bai cika fushi ba. Ya zare mishi banza kamar bai ji shi ba. Sai faman kallon hanya yake yana mai gaba da girgiza kafa kamar wani sarki a gaban fadawan shi. Shi kada ya san me yake ji a cikin zuciyar shi. Matsaya a nan. Izrin ya faɗa cikin zallan isarar mulki hadi da takama. Kamar baya son magana haka ya maganar ƙasa-ƙasa. Zax ya kalli inda suka tsaya. Ya ga wani babban masallaci na Sultan Bello. Cikin hanzari ya yi fakin a zuciyar shi yana tunanin me kuma ya kawo su masallaci. Shi fa ya sha hotel Izir ɗin zai kai su. Ya goge rainin da yake cewa ta raina shi. Zax dai mamaki ya cika shi amma babu bakin tambaya. Sai dai ya bi Izir ɗin da ido. Jin sun tsaya ne yasa Anty Nabila ɗauka ta kalle da suka tsaya bakin masallaci. Nan ta shiga tunanin to me kawo su yi. Ita fatan da ya sa ta a mota da zarakar ta sha wani rike ɓataccen wuri zai kai ta. Ya keta mata haddi saboda ta san shi ne abin da ya tsokane mishi ido. Ta riga da ta sadakar yasa take aikin kuka mai dalili. A zuciyarta kuma sai addu'a take Allah ya tsiratar da ita daga sharrin Izir din. Yanzu abin da yarinyar nan ta yi dan Allah ta kyauta Zax. Izir ya faɗa hadi da ciwo yana mai kallon Zax din. Zax din da ya fakin din mota ya tsaya yana mai jiran cewar kukan. Sai kuma ya ji wannan zance. Zax ya amshe da faɗin ina fa ta kyauta.
ai kwata-kwata mun bata kyauta ba, sam bata duba wannan lamarin da idon basira ba. Zax ya faɗa. Shi lamarin ma fa ya fara bashi dariya. Ka gani ko? Wai a ce ina kwance a saman gado, ita kuma tana can tana taɗi da namiji? Saboda ita ga ta mayar maza? Haba da Allah. Ba fa sau ɗaya ba fa. Ta yi first time. Ne mata wuni. Don newa fa kawai ne a raina. Amma sai gashi ta ƙara yanzu ma. Ta yi fa ya fa a ƙirga. Ashe shi mutumin ma saboda ita yake zuwa asibiti duba ni. Tun muna Kano fa. Don wulaƙanci. Allah ya rinya nan ta cuce ni wallahi. Dax. Amma yau zan yi maganinta. Zan ga gidan ubanwa kuma za ta kuma kula wani ɗa namiji. Yadda yake maganar kaɗai, ya isa ya tabbatar maka cewa zuciyar shi da ɓacin baƙin ciki da kuma ɓacin rai. Anti Nabila da ke baya tana jin sa da abin da suke cewa. Abin da ya fi ɓata mata ciwo shine kalmar yarinya da yake kiranta da shi. Abin ma ya fi bata mamaki. Wai ɗan da ta raina? Shi ne yake kiranta da yarinya? Gashi ya dawo yana ce mata mayar maza? Lallai lalacewa ta kai lalacewa. Nabila ta faɗa a ranta. Sai dai a zahiri kuma zafafan hawaye ne suke biyo kuncinta. Suna tsiran gwano a saman kuncinta. Sautin kukan mata ne daina fita. Saboda takaicin da ya hana kukan nata fita sauti. Ji take kamar ta buɗe motar ta fita. Amma tana tsoron kar ya biyo ta ya sake marinta. Mari ɗaya kawai ya zuba mata. Amma ta ne dasa tsoron shi a cikin zuciyarta. A duniyar Nabila ta tsana a taɓa mata lafiyar jiki, sannan tana tsoro sosai. Duk tsoro ya kama ta na AZ, dan ko a mafarki aka ce AZ ɗin zai mare ta za ta misalta. Gabaki ɗaya jinta take kamar a mafarki hakan abin ya faru. Kai haƙuri, dole sai haƙuri, a cewar Zax da yake kallon AZ ɗin, wanda ya gama zayyano Zax maganganu, ya kuma yi shiru yana mai jingina bayansa cikin motar. Ya ci gaba da girgiza kafa kawai, yana mai girgiza jikin shi. Saboda tsabar yadda yake jika cikin nashi, hatta motar sai da ta dinga wata cicciga. Ba ta ɓata mishi rai kamar yadda aka ɓata mishi irin ne ba. Tunda uwar shi ta haife shi, bai taɓa shiga baƙin ciki da ɓacin rai irin ne ba. Shi fa sam ba haushin da yake ji ba. Kawai dai ta ɓata mishi rai iya ƙololuwa ne. Amma sai yanzu haka kawai ya ji ya yi nadamar marinta da ya yi. Tunda ya marin ya yi nadama, to kuma dama kawai an riga an yi shi ne ba yadda ta ai. Amma a zuciyar shi ya yi nadama ya fara ƙirga. Sai da zai kwashi akalla kusan mintuna 10 a haka. Kana AZ ɗin ya buɗe mota ya fita. Cikin hanzari shi ma Zax ɗin ya bi shi da gudu. Wurin kada ya ƙi fitowa ya laifi. Wadda gidan baya Zax ɗin AZ ɗin ya fito. Yayin da Nabila ke zaune, sai faman kwalla take yi ta dukar da kanta ƙas. Kallo ɗaya mata ya ji wani irin tausayi ya shiga cikin zuciyar shi. Nan take ya kuma ya sake nadamar marin da ya mata. Amma sai dai ya ga din natsuwa ta kama ta. Domin da haka banza ne, da babu yadda za a tafiyo shi har cikin motar su wannan doguwar tafiya. Da haka banza ne, da tun za ta yi mishi rashin mutunci. Ila ma sai ta kuma marin shi. Fito mu je, ya faɗa cikin bada umarni. Da ya mashi banza kamar ba ta san da halittar shi a wajen ba. Ke, ba da ki nake magana ba. Na ce ki fito mu tafi manyan maza. Yau zan yi maganin ki wallahi. Ya zai faɗa cikin tsawa. Hari da ɓacin rai. Yake kamar yanzu yake ganin Alhaji Sadi tsaye da ita. Da yake kallonta sai yake jin ɓacin rai shi na ƙaruwa. Idan kalmar da ya ce mata na mayar maza, ba ƙaramin ɓatar mata rai take ba. Laifuffukansa gare ta suna da yawa. Sai ta masa banza da ke fitowa kamar ma bata san da halittar shi a wajen ba. Wallahi in baki fito ba ko, zan shiga in fito da ke da hannayena, a cewar AZ da ya magana mai ƙoƙarin riƙo ta da hannun shi lafiyayye. Ita kuma ta ƙara matsa a cikin motar. Dad da ke tsaye na mai kallon su da kuma sauraron su ya ce, anti ki haƙuri ki fito please. Nan ma banza Nabila ta yi musu. Ran AZ ne ya ƙara ɓace. Daman yana da cikin ta sosai a cikin zuciyar shi. Ya shiga ƙoƙarin janyo ta. Gana haka ne ya sa ta saurin fitowa daga cikin motar da gudu.
tana mai bin shi wani irin kallo, gudun kada ya ƙara mata marin da ya mata na farko, tun daga shi na farkon ma har yanzu bai gama sakinta ba. Janyo hannunta yi tare suka nufi zuwa cikin masallacin da kwace hannunta, ya kuma riko shi gam ya riƙe. Ta kalle shi ta kasa cewa komai, ya riga da ya rasa mata tsoron shi a cikin zuciyarta. Gani take kamar in ta magana wani marin zai sake biyo baya. Zack zai na biye da su a baya. Suka isa cikin farfajiyar masallacin. Ya zare kalla agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi, ya karfe 7 ta wuce. Ana dab da kiran sallar isha'ima. Ga masallacin cike yake da mutane ana wa'azi. Ya kalli Zack ba tare da ya ce da shi komai ba. Ya saki hannunta ya nufi cikin masallacin. Nabila da Zack suka bi shi da ido. Da Nabila ta shiga tunani, to me kuma ya kawo su masallaci? Ba ita ba, hatta Zack idanu ko yake bin shi da shi. Yayin da zuciyar shi ta tsunduma tunani, me kuma za su yi a masallaci, ita da Nabila. Bayan Izir ya isa gaban liman, ya karasa ya gaida shi. Kana ya mishi maganganu ƙasa-ƙasa da ba wanda ya ji shi. Sai da liman ya ɗauki uzurin wani ya hau kan mambarin ya ci gaba da wa'azi. Sannan liman da ke sanye da manyan kaya na alfarma, babban mutum ne sosai. Sai ƙara so inda Nabilan da Zack suka tsaye. Ya bude baki zai gaida liman. Ya zare hanzarin nuna Nabila yana faɗin, yau malam ga ta nan. Kakanta nan, muna matuƙar ƙaunar junanmu kamar mu kashe kanmu. Iyayenmu sun hana mu auren juna. Sau 7 ina ɗarka mata ciki. Malam liman ya kada baki yana faɗin subhanallahi. Nabila ta zaro ido a razane. Da gwara Eze ɗin da ido. Jin irin ɓata mata suna da ya a gaban babban malami irin wannan. Nan ta daskare ta kasa magana saboda tsabar mamaki. Kallonsa kawai take kamar ba Eze ɗin da ta sani mai hankali ba. Sai ta ƙara tabbatar cewa tabbas Eze ba shi da hankali. Ba Nabila ba, hatta Zack sai da ya zaro ido. Ya bi Eze ɗin da mamaki da kallo yana mai cike da mamakin shi. Shi kansa Zack ya fara tunanin soyayyar da Eze ɗin yake wa Nabila ta fara taɓa mishi ƙwaƙwalwa. Rike baki Zack ɗin yayi yana mai kallon Eze da ya ci gaba da magana. Zunubi ce mai girma. Shi yasa yanzu na yi istibra'i. Ni na tubar wa Ubangiji, ga shi iyayenmu sun ƙi bari na mu yi auren har yanzu. Ni kuma in ban aure ta ba zan iya haƙura da ita ba. Na riga da na saba da ita. Ba ta da wani aibu. Ni ma ban da aibu kamar yadda kake gani malam. Malam liman, duk muna ƙaunar junanmu ne da ita. Dan Allah ka taimake mu ka ɗaura mana aure yanzu nan ni da ita. Ana fitowa daga sallar isha'i. Ba na son yau mu kwana tare ba tare da aurenta a kaina ba. Saboda ɗaki ɗaya muke kwana. Haka zalika gado ɗaya muke kwana. Gara ai mana auren nan, gudun kada mu afka daga abin da muka fito. Wato dai a mai da san agogo ya koma baya. Yadda take maganar ba kunya ko tsaron Allah a ciki. Gare da yake shimfiɗawa ya san hakan ne kawai zai sa a masa aure cikin sauƙi ba tare da wani dogon bincike ba. Malam Alaran Maliman ya gyara murya haɗi da tsirawa Eze ɗin ido. Shi tunda yake kallon shi yake mashi kallon sani, amma ya rasa inda ya san shi. Kawai da ya san duk mai fuskar nan ma ba ɓoyayyen mutum ba ne. A gaskiya zunubin da kuka aikata bai kyautu ba kwata-kwata a musulunci. Auren da za ku yanzu tabbas shine mafi alkhairi a gare ku, kuma kun yi tunani sosai. Insha Allah Ubangiji kuma zai yafe muku kurakuran da kuka aikata na baya. Yanzu ina yaran bakwai da kuka haifa? A cewar Malam Liman, yadda da ke rarraba ido yana sauraron Malam. Yana kuma kallon Nabila ya ce, duk ita ta kashe su. Na faɗa maka fa Malam, ba ta bari fa cikin ma ya ƙwari take zuwa a lalata cikin a markaɗe shi. Malam, ai cikin ma fa ina ga inda ta basu fa. Da fa sai sun wuce ma yara 7. Ni dama inda suna ne dama da tafi mun yara na, ta haifa mun abuna. Ita ce daƙiƙin bari. Yasa kawai na ce gwara mu zo a yi mana auren. Ni kam ko nawa ne ma sadakin wallahi zan bada Malam.
Malam Liman ya zuba wa Izzat idanu don ya fahimci yaron ba shi da kunya ko kaɗan. Zai iya aikata fin abin da ma yake faɗa a yanzu. Da haka don haka kawai auren shi ne maslaha a gare su. To shi kenan, insha Allah babu wata damuwa. In aka yi da sallar isha'i za a ɗaura maku auren kamar yadda ka buƙata. Da a ci gaba da ɓarala ai gwara a auren, hakan zai fi. A cewar Malam Liman, akwai ƙura. Zack ya faɗa a cikin zuciyar shi. Sai ya juya ya kalli Anti Nabila. Ya dawo da kallon shi kan Ezer. Bai tabbatar da Ezer ya wuce tunanin shi ba sai yau. Shi dai ya iya sanin sa. Ya san ba haka Ezer yake haka kawai ba. Sau ne kawai ya rikita mishi tunani gaba ɗaya, ya fice daga cikin hayacin shi. Har zuwa yanzu Nabila ta kasa ko motsin kirki, kamar an mata asiri. Ganin lamarin take kamar wasan kwaikwayo. Yau Malam Liman na gode sosai. Ni ne waliyin amarya, wancan kuma shi ne waliyin ango. Yadda ya ƙara shi magana yana mai nuna Zack da ke tsaye kamar wani wawa, baki sake. Malam Liman ya kalli Zack ya ce, to madalla, babu damuwa insha Allah. Ya sunanka da sunan ita amaryar? Sunana Ahmad Sunusi. Ita kuma sunan amaryar ta Nabila Ahmad. Ni ne ubanta kuma ni ne mijinta. A cewar AZ, uban rashin kunya. Malam Liman ya jinjina kai kawai. Ya fuskanci yaron bai da kunya ko misƙalar zaratin. Zai fi iya aikata abin da ya faɗa. Nabila kan baki sake, haka take kallon shi kuma ido dala-dala. Take bin AZ ɗin da su. Zuwa yanzu, wasa ma ta mai da abin. Ka zo da sadakin ko? Malam Liman ya tambayi AZ. Malam, akan wannan ai ko ban zo da shi ba na je na nemo. Ko da babu kuɗin, ko transfer ne ba sai in mata ba. 2 miliyan zan biya sadakin. Saboda ko da na fara kwanciya da ita, ni ne na fara amfani da ita. Bajin ce, a cewar AZ da yake jin zuciyar shi falfarin ciki. Yau burin shi zai cika. Duk ya biya kuma rikicewa. Sai sakin zankice yake kamar wanda aka tambaya. Malam Liman yau ya gamu da fitsararre. Sai girgiza kawai yake yana mai faɗin. 2 miliyan ai yayi yawa. A aure albarka ake nema ba wai yawan sadaki ba. 200,000 ma ta yi. Allah ya sa wa auren naku albarka. Ezer ya amshi da amin. Zack ma bisa dole ya amshi da amin. Yana mai ci gaba da kallon shi. A zuciyar shi yana mai faɗo, ƙarfin hali wai ɓarawa da sallama. Daga haka Malam Liman ya nufi masallaci don gabatar da sallar isha'i sakamakon ta gabato. Ezer ya kalli Zack ya ce, ba ni makullin mota a mai da motar. Sai na dawo na yi alwala mu nufi masallacin. Ba musu Zack sun ya miƙa mishi. Shi kuma ya nufi inda aka tanada don yin alwala. Zuciyar shi fal, yana jinjina wannan abin. Shi kam Zack ganin lamarin yake kamar wasa ba gaske ba. Haka a ɓangaren Nabila, samsam ba ta ɗau abin da Ezer ɗin yake da hankali ba. Hannun da ya ja suka fice zuwa inda motar take. Yana zo ya buɗe mata gidan baya da hannunsa mai lafiya. Ita dai bin shi take da ido, ta kasa ka tabus. Kawai sai da ita. Zuwa yanzu kai ka ce asiri ya mata. Yake iya juya dukkan yadda ya kamar ta zama rakumi da akala. Ya yi sai da bangaren direba ya kunna motar sannan ya kunna AC. Ya kalle ta ya kashe mata ido ɗaya kafin da bisani ya fice daga cikin motar. Ya nufi cikin masallaci. Yana fita cikin gina bayan ta jikin kujera. Gabaki ɗaya ta rasa me ke mata daɗi a duniyar nan. Mafarki nake yi, Nabilan ta faɗa a bayyane. Yayin da ta yi saurin tsunkulin kanta, ta yi fargigit saboda zafin tsunkulin da ta ji. Hakan ya tabbatar mata da cewa idan ta biyu ba mafarkin take ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajini fi musibati wa afli khairin minha. Ta faɗa a bayyane yayin da take jin duniyar ta mata wani irin babu daɗi. Ji take kamar ba duniyar ta saba rayuwa a ciki ba. Ta kalli kan titi, ta kalli gilatsin mota, ta ga motoci na ta zirga-zirga a kan titi. Kallon titin take amma tunaninta na can wani wuri daban. Har yanzu tana gaddamar, anya ko ita ce Nabila, 'yar garin Agadex? Tana cikin tunani ne da jan ido da sallah. Da na har an fara ɗaura aurensu. Wazam ta ji an kira sunanta da kuma na AZ.
an ɗaura aurensu akan naira 200,000 wanda aka biya sadaki lakadan ba ajalan ba. A bada ta yi shiru har sai da aka gama ɗaura auren da tana ji ta rasa maya za ta yi da rayuwarta. Sai yanzu tabbatar ba mafarki take ba, kawai sai ta fashi da wani jahilin kuka. Ta rasa ma inda za ta sa rayuwarta ta ci daɗi. Sai tsinkullen kanta take saboda tabbatar da cewa kanta ba bacci take ba. Tana cikin kukan ne Izzat da Zack suka dawo cikin motar. Sai ya fama murmushi yake saki. Burin shi na duniya ya gama cika. Ji yake yi shi ko yanzu ya mutu ya bar duniya to ya huta. Farin ciki ya cika mashi zuciya fal. Kafin ya fito daga masallacin sai da ya amshi akawun ɗin masallaci ya ba wa Zack sai yi musu transfer miliyan 2. Sannan ya ba da miliyan 2 a raba wa mabukata waɗanda suke masallacin. Already dama Izzat ɗin yana da akawun number Nabila akan shi. Nan take ita ma ya tura mata 200,000 sadakinta. Dama akwai kuɗinsa a wurin Zack da yake suna business. Dan Samson Izzat bai dogara da kuɗin da albashin da ake biya shi na soja ba. Yana da kasuwanci sosai da yake juya kuɗi. Jiya Izzat ɗin yayi yana mai kallonta yayin da take famar rizgar kuka kamar ranta zai fita. Ta sai sauke ajiyar zuciya yayin da ta Nabila ke matuƙar bashi tausayi. Har ga Allah auren nan da Izzat da ita na dole yi mata adalci ba, sai dai san bashi da abin faɗa. Ya tada mota suka nufa hanyar da za ta sada su zuwa asibitin. Amaryata, ki daina kukan nan. Ni fa ko da kika na aure ki yanzu kin zama halal ɗina. Ba ta saki zan yi in hauki da zangura ba. A'a. Ni zantani ne ma ki rike da kwata ɗinki, ni kuma zan rike doguwata. Dan na san saboda wai kada in zangure ki ne ke ta wannan kuwan ko? Saboda kawai an min kaciya a gabanki. Ki haƙuri momi. Ni ba mayin gindi ba ne, wallahi. Ki sa ranki a inuwa. Ya zare faɗa cikin jin daɗi. Shi yanzu duk bakin cikin shi ya yayi. Duk bakin cikin da ta cusa mishi yanzu ya kawar. Da ya kalle ta sai ya ji wani irin daɗi ya rufe shi. Da tare da wani ni'ima sai murmushi kawai ya kwace mishi. Jin abin da Izzat ɗin ne ya faɗa. Yanzu Aunty Nabila ta tabbatar da cewa auren nan fa ya ɗauru. Na ga cikin gunshaƙen kuka kamar za ta haukace ta bude baki ta fara magana. Wallahi auren nan ni da kai bai ɗauru ba. Tunda kai ai ba uwata bane kuma ba ubana ba. Wallahi ba na son ka. Ba na son mai son ka. Auren bin nan bai halatta ba. Goban nan zan bar muku ƙasar mu na koma ƙasar mu. Kuma baka isa ka zo ka ɗauki rayuwa. Ka wannan in ka ga dama ka zo ka ɗauki rayuwata. Wallahi na tsane ka. Ba na son ka. To fa. Me zafi kuma haka? To. Allah da ya samu dace. Da alama dai Izzat ya taɓo ruwan dafa kanshi. Shi da Aunty Nabila sun ɓaɓe. To, me za ta faru a gaba? Sai a yi haƙuri mu ci gaba da kasancewa da mu don jin yadda za ta kai a cikin labarin da muke kawo muku. Mai suna Namijin Zuma. Wannan ni Abubakar Sadiq yake kawo muku shi a wannan channel tamu nake cewa. Idan wannan ne farkon zuwan ku a wannan channel tamu sai ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙarar sanarwa. Da ya dinga sadar ku da zamun ɗora sabon shiri. Kana ku taɓa mana alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share na wani bidiyon ga abokananku da ke da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi ƙorafi ko ba a comment section game da duk live da muke kawo muku. A huta lafiya.